ayya usas na'am to masha Allah masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah ya ikiwana. ina jin ka yi magana. Ya bawan Allah Kamil, na san kai ka arwata. Ina da bukatar wayan nan saboda ko kudin ta ban gama biya. Ni fa ba aran wayanka ne ba, satan ta nayi. Subhanallah. Turbi hazar kalam bawan Allah. Ga ka da muryan Kamilin jama'a. Waye Kamilin? Lallai kana ruwa. Bai kamata ka mun haka ba. Don Allah kai hakuri. Kai ba abin da zaka samu fa. Waya yanzu ba naka bane. Kai hakuri kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawan Allah kai hakuri. dan usas me ne sun kuyawa har kasa bayan baya ganin ka Dole ba shi hakuri bawan Allah. Don Allah malam kai hakuri. Kai ba abin da zaka samu fa. Amma ni ce ya Kamilin bawa zan samu koda sim kaɗi na ne da memory card na saboda akwai wa'azuzuka da su muke amfana da su a ciki. Lallai kana ruwa. Na ce maka to durin uwaka. Subhanallah. Ba mutumin arziki bane, ba mutumin arziki bane. To insha Allah in Allah ya yarda dan kutumar ubanka dace za ta yi sama da kai. Subhanallah. Ba za ka ba sai kai fishi dan ubanka. La ilaha illa dan uba nace kutumar ubanka. Nace maka kutumar ubanka. Da wanne zan ji? Sim card ba za ka bani ba da kana memory.